Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa ya halicci rayuwa da mutuwa don su zamto jarabawa a gare mu. Dan uwa musulmi, kada ka yarda ka fake da halin tsanani da ake ciki ka rinka cin haramun haka ɗauka Allah ya halalta maka wannan haramun ɗin ne. A'a, wannan rayuwar jarabawa ce, kuma Allah zai ma kowa hisabi akan abin da ya yi. Wahala ba kanka farau ba, wata rana sai labari. Ka ƙarar da rayuwanka a cikin abin da Allah yake so, kar ka biye ma son zuciyanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa ya halicci rayuwa da mutuwa don su zamto jarabawa a gare mu. Dan uwa musulmi, kada ka yarda ka fake da halin tsanani da ake ciki ka rinka cin haramun haka ɗauka Allah ya halalta maka wannan haramun ɗin ne. A'a, wannan rayuwar jarabawa ce, kuma Allah zai ma kowa hisabi akan abin da ya yi. Wahala ba kanka farau ba, wata rana sai labari. Ka ƙarar da rayuwanka a cikin abin da Allah yake so, kar ka biye ma son zuciyanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa ya halicci rayuwa da mutuwa don su zamto jarabawa a gare mu. Dan uwa musulmi, kada ka yarda ka fake da halin tsanani da ake ciki ka rinka cin haramun haka ɗauka Allah ya halalta maka wannan haramun ɗin ne. A'a, wannan rayuwar jarabawa ce, kuma Allah zai ma kowa hisabi akan abin da ya yi. Wahala ba kanka farau ba, wata rana sai labari. Ka ƙarar da rayuwanka a cikin abin da Allah yake so, kar ka biye ma son zuciyanka.